we will do at a colour. Namu yaza mpasa taro, namu yaza mpasa taro. Yolanda mujeka we unkeza mubuye nawa. Namu yaza mpasa taro, namu yaza mpasa taro. Namu yaza mpasa taro, namu yaza mpasa taro. Nante la tuwa? Nelwa? Nante la tuwa labi ya kode bulala zambaka. Kadinya zaka mbulala kana jina namu yaza mpasa taro. Nante la tuwa. Yo wai wanene namu ya zama fasa taron nan kada ka ce honorable Fatu Muhammad ai ne ruwan giya maka mai girma honorable Fatu Muhammad ina kwanakin bari aka rika karbar takardun mutane masu karatun jami'a matasa da marayu za a nema musu aiki a man office domin dogaro da kai kuma su tallafa wa iyayensu sannan kuma su tallafa wa na baya haka ne to wannan obobin an fara buga su kasan mai girma honorable Fatu Muhammad mutum 30 ya dauka san da mu daura mai addu'a kowanne local government mutum 10 cewa za kai ko ina akai 10-10 ai ko ina 10-10 to yanzu wasu na su ta fara zuwa hannu cewa za kai an ce ungo kai Allahu akbar Allah ubangiji ya taimaki Fatu Allah kara honorable Fatu lafiya wai dan talatuwa wai ya al'amuran honorable Fatu Muhammad suke tafiya haka ne ai kasan idan aka ce mutum na amana mai al'umma mai jin tausayin bayan Allah haka ne to kawai an gama kuma to wai shi yafi sauran ne ko ko dai akai ne ko sauran kawai suru suke irin su na gobe ai mai girma honorable Fatu Muhammad jajirtacce ne akan wakilcin daura san da mun mai addu'a shi yasa kaga wannan abubuwan sai da ya je ya kasa ya tsare ya zauna domin nemo wa al'ummarsa wannan offer dan kowa ya dogara da kansa mutum 30 ba wasa ba dan 30 ka san wani abu dan Allah dan annabi bari in baka ai wato dan 30 saboda murna dan yi mu bulala ai ba heta kai mu ga wannan ba murna ce ai ba heta kai mu ga wannan ba dan 30 yanzu abin da zai faru bari in je in ga na godiya ta kasance mashi Nelwa ai na godiya yanzu nan na baro hanya gidan shi yana na a kofar gida ya hada kai da gwiwa tunanin duniya ya rasa me yake mai dadi saboda an zo an yi abin da shi bai yi ba Allahu akbar ai ina tabbatar maka da cewa dan 30 dukkanin al'umma da suke cikin honorable Fatu Muhammad ubangiji Allah ya saka masa alkai ai dukkanin daukacin al'umma da ke rabe da honorable Fatu Muhammad wanda suka bada gudunmuwa a harkar tafiyar sa ubangiji Allah ya saka musu da alkai amin ya rabbul alamin amma dan 30 tunda na ne muka mun bulala guda ka yi to gaskiya ni fa sai na maka aduhun moto karraba ayyuka na ba a shekara guda kaya abin da wa na bai ba da mu daura mai addu'a muna yabawa karraba ayyuka na ba ba ku dinga subscribe sannan kuma ku danna kararrawa domin sayar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mutuwa.